ya gari gaskiya kana da taurin kai kuma kai jami'a ne. ba ranan bane na kalla wani ya kwace ka da sanda nan kofar gida. Ni din ne ba kama bane. Ni ne. Ita na bar nan wurin ba wurin tsayuwa bane. Ko wallahi. A to ni soyayya ce da kaga tafiya. Allah soyayya ce. Ka ji mahaukaci wawa. Wannan soyayya ce ba zan bar ta ba nan ba. Tun da iyayen mu ai da soyayya suka samu mu ko? Soyayya ce wannan. Lafa ka bar wallahi ne. Kin san gaba ɗaya ina kaunar ki wallahi. Ai kin san ina kaunar ki. Ai wallahi kin san ni din nan ba zan iya daina kaunar ki bane shi isa ma na gane ki take ki. Kin san mizanin soyayya ta take Allah ba karamar mizani bace. Babbar mizani da sa na auna ma'aunin soyayya ta dake babbar mizani ne da saka ta. Shi isa kama na ce za zo miki da abun ba za ta sau kala biyu. Kin san kyauta ta farko a gare ki kyauta ce mai muhimmanci wacce ke shiga zuciya. Allah dole in baki kyautar soyayya. Wannan ita ce kyautar soyayya ta a gare ki. Allahu akbar. Wannan ita ce kyautar soyayya. Ce mun biyu ne. To ina ɗaya. Kin san wallahi gaba ɗaya su ɗayan nan na zanna ne da ta karkare cikin dare shi da zan rubuta wake soyayya gare ki. Allah kuwa. To kin ga a halin da ake ciki da zaran kin bani umarni Allah sai rera miki wakar. Da gaskiya? Ina jin ka. Wallahi da ku yarki da yawa. Ko da zan yi waƙe nan dole sai na dan jiwa tukunna. Na daina kallon fuskar ki. Allahu akbar zan rera miki ki dan saurare da kin gane yayi. Ki kasa kunnuwar ki yanzu nan zan rera. I no baby go back go kadin pol wala chagu mama po. Ata hiringa inzi aba zoli kande kundara kanzi maver. Ai kika ji wakar tayi ko? Huh?